Bikin tunawa da 'yan mazanjiya a jihar Kebbi masu addinin Kirista sun gabatar da addu'o'i na musamman a wajen tarukan nasu. Majami'un Kiristoci daban-daban suka gabatar da addu'o'i a yau domin ba da tasu gudunmawa wajen bikin tunawa da 'yan mazanjiya na wannan shekara ta 2026. Addu'o'in sun gudana a majami'ar Good News Ekwa, Omka Badariya da kuma St. Louis Anglican makerar gandun duk a babban birnin jihar Kebbi. Venerable Samuel Ali wanda shine babban limamin majami'a ta Anglican birnin Kebbi ya bayyana mahimmancin taimakawa sabbin sojoji da kula da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu akan kare wannan ƙasa Najeriya. Sojoji da suka yi fama da aiki domin kawo salama a Najeriya, mun gode domin ana tunawa da su. Amma saboda zan kara barwa ba tunawa da su kawai ba, a tuna da iyali da suka bari a baya. Wasu sun sha wahala, ko yanzu muna gani mu muna kwance a gida amma su suna kwance a daji. Wadansu su ba su da salama in za su kama hanya, suna da tsoron nan domin ba su san ko me za su samu a hanya ba. Da zara an gansu da uniform nasu sun zama abin da za a yi farautansu. So ya kamata Najeriya ta ci gaba da tunawa da su haka da kuma kulawa da iyali da suka bari behind a baya, wanda suka mutu sun bari iyali a kula da su. Na musamman a bangaren tsaro ya ce idan babu tsaro ko ibada ba a iya yi. Mu yi shi ba, muna gani wasu suna so su kawo wasu ci gaba a ƙasa nan, amma babu salama ba wanda zai iya ya zo nan ya zo yi wani abu. Ba za mu iya mu je kasuwa ba, ba za mu iya mu je makaranta ba, ba za mu iya mu yi wani abu ba in babu salama. So ina ba da shawara ga gwamnati su yi kokari su sa zaman lafiya ya zama abu na daya a zuciyansu, wanda za su yi yaki duk wanda zai hana zaman lafiya a tabbatar shi ma bai kwana lafiya ba. A yi kokari a cire shi daga wannan aikin da yake yi na kawo rikici.